rufe shi ya fi na kowa kauri. Membrane ɗin da ya rufe shi ya fi na kowa kauri a cikin organelle ɗin da membrane ɗin shi ne lysosome kauri, kuma shi ma double membrane ne ya rufe shi. Ayyukan lysosome sun haɗa da degradation of macromolecule. Macromolecule su ne irin su carbohydrate, protein da lipid. Amma dai aka haɗa su a yanayin yadda suke da girman su nan sun fi ƙarfin a ce sel ya iya amfani da su, sai an sake dagargaza su zuwa 'yan ƙananan yadda sel da iya amfana da shi. So in har dai aka sake dagargaza shi, so lysosome shi aikin shi yana daga cikin aikin shi ne ya dagargaza carbohydrate ko kuma protein zuwa ƙananan sinadarai wanda sel da iya amfana da shi. Yasa yana dauke da enzymes irin su lipases, proteases, amylase da sauransu, wanda suna faffasawa ko suna dagargaza macromolecules zuwa ƙananan sinadarai wanda sel da iya amfana da shi. Sannan kuma degradation of one-out organelle. Wannan a baya mun ce aikin endoplasmic reticulum ne ko endoplasmic reticulum. So shi ma lysosome yana ba da gudunmawa wajen aikata wannan aikin. Yanda shi lysosome shi ne yake yanda shi rough endoplasmic reticulum na farko har da ya samu wani out organelle din, idan ya lullube shi ya saka shi a cikin jaka, sai ya aiko wannan jakan zuwa lysosome. Sunan wannan jakan autophagosome. In har da ya aiko shi zuwa lysosome, to shi kuma lysosome sai ya haɗu da wannan jakan su haɗu su manne su koma jaka guda ɗaya. Abubuwan da suke cikin lysosome kenan su shiga cikin wannan jakan. So shi wannan lysosome wanda bai haɗu da wannan jakan ba sunan shi